Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Miliyoyin masoyan mu maza da mata, yara da manya, muna sanar da ku wato sabuwar tashar mu da muka buɗe a YouTube, wato mai Onga TV. Yawwa, saboda haka sai ku taho ku yi subscribe, sai ku danna kararawa. Kun san ba ku kai haka kallo kyauta ne. Yawwa, saboda haka sai ku dungu ya muso ku rubutu, za ku ga mu, za ku ga wani jarumi da kuke tunani yana cikin tashar mai Onga TV. Za ku ga fina-finansu da yawa, za ku ga fina-finan mu da yawa, saboda haka kuma za ku ga nishaɗantarwa da faɗakarwa da wa'azantarwa. Saboda haka masoya sai ku zo tashar Onga TV. Saboda haka ina tunasar da ku sai ku subscribe, sai ku danna kararrawa. To shine wanda nake ce muku kallo kyauta ne. Yawwa, assalamu alaikum.